ai a zaune na nan kawai sai da na ga yanzu an faɗi sakamako sannan hankali na yi kwanta. Ai mun musu fintuka mun tsere musu da miliyan 2,213 mun gama da su. Tashin hankali gaskiya alhamdulillahi ni dai na gode wa Allah na fi kowa farin cikin wannan cin zaben saboda kullum idan zan kwanta da fargaba nake kwanciya nake tashi. A yanzu ya gama. In dai har muddin kuna kan wannan mulkin da aka da ku a zabe wallahi tallahi an yi abin kunya. Gaskiya ni dai na ji daɗi. Yanzu kuma na san aikin zan matar kwamishina. Kwamishinan ruwa ko na raya karkara. Ni na tabbatar ni kwamishina ne. To Allah ya sa. Yanzu kin ga abubuwa duk canza za su musamman daga kan abinci na gidan nan zuwa duk wasu hududi. Wannan yar motar taki ma ba tsaya za a yi ana gyara abu ba da ita za mu. Motar tawa? Ban gane ba. Ba ta za a ba wata za a saya miki sabon yayi. Ba ka ce dai ba zama kenan. Za mu zaga kasashe. Ayan aka fara yawo kasashen waje sai kin ce kin gaji. A'a, haba ina ko zan gaji ina matan honorable shugaban raya karkara. Ai har karkaran sai mun zaga duka. Kwarai fa. To tun da ka gama dai ka tashi. Bari dai. Ni kai na nan tafiya ne ana da ina da mutum ba ƙara tsoho zan ba. Ƙara tsoho zan. Wai na saci agwagwa na dan makaranta. To a gaba terere ba agwagwa ban saci kaza ma. Ya dai wani gana da iya. Kin san ma'aikatar albashi yau ma'aikatar ilimi yau mun yi albashi. Saboda haka aljihunmu na baya sai mun tsaya mun sa masa mun balle. Haba gogon karfe. Yaushe ne za ku fara jin tsoron Allah a cikin ayyukan nan da kuke yi? Me yasa ku yi so ku dinga cutar waɗanda suke ƙasan ku? Zaki ga wannan magana? Ni mu muka san aiki muka san me ake a aiki. Kuma iya shekaru na aiki iya shekaru na haihuwarki. Tabbas na tabbatar da cewa zuciyarka ya ƙi gashi ya gudu zai ƙi gashi ba. Duk lokacin da aka zo maka da gaskiya ba za ka taɓa karɓanta. Na ji zafin wannan marin da ka ba amma na gode wa Allah tunda akan gaskiya na faɗa maka. Allah ya sa mu na raye. Na tabbatar za ka yi nadama wa'annan maganganun da nake faɗa maka. Mutumin kirki baya dukan matansa musamman ma a fuska inda yafi ko ina tsada. In kika saki ɗaya kuncin ma zan daɗa da miƙyan kalla miki marici. Ba damuwa in dai akan haka ne ba zan taɓa fasa gaya maka gaskiya ba don na tabbata akwai ranar da gaskiyar za ta yi halinta. In dai har muna raye sai ka yi nadamun marin da kama don babu inda aka ce mutum ya mari mace ma matarsa ta aure. In dai akan maganar gaskiya ne yanzu na so mu faɗa maka sai dai ka kashe ni.